Assalamu alaikum al'ummar duniya gaba daya. Gani ga mahaifiyata mun fito don nuna godiya ga 'yan uwa da abokan arziki na al'ummar duniya, malamai da 'yan kasuwa da ba mutanen gari, yadda aka nuna mana kauna da soyayya don gudanar da addu'o'i. Muna godiya ga mai girma shugaban kasa Malam Bola Ahmed Tinubu, godiya ga matar shugaban kasa Sanata Remi, godiya ga NSA ma'ana mai ba da shawara a harkokin tsaro Malam Nuhu Badu, godiya ga Sanata Shehu Buba wanda yake wakiltar jami'an tsaro a Senate, godiya ga wato mutanen dai suna da yawa waɗanda suka ba mu gudunmuwa a wannan gaba na duk yadda za a yi a ga an wannan bayo Allah ta fito. Ina godiya ga Abdul Maliki Zubairu, wakilin Marubin Gudu, wanda ya taimaka min yadda shi ya aka bangaren su an dade ana yin wannan abubuwa. To na nemi shawarwari da gurin shi. Mutanen da ba su mai aka ce ba za su kirgu ba. Muna godiya abinda ya sauka da mamana to ta ce tana so ta godiya ga al'umma annabi wanda suka taimaka da addu'o'i, domin wannan addu'o'i sun yi tasiri ga mama. Assalamu alaikum, mun gode. Na gode, Allah ya bada lada, Allah ya rufe asiri. Na gode da bada lada. Gidi Allah ya rufe asiri al'umma annabi. Da malamai da dukkan al'umma Allah ba su lada. Amin. Al'umma ta ce Allah ya ba su lada, Allah ya bada lada. To amin dai. To wannan daga bakin mama kenan. To ni kuma dan mama gani ina ƙara jinjinawa ga al'umma annabi, maza da mata, gari da ƙauye da ma na wajen Najeriya, waɗanda jama'a wanda suka je suna ta dawafi akan wannan ibtila'i da Allah ya jarabce mu da shi. To amma alhamdulillah gashi Allah ya kawo ƙarshen wannan jarabawa, ba mu ta dawo gida. Ina ƙara godiya ga jami'an tsaron Najeriya. Wallahi ni na ga abubuwan da ban ma san da su ba, waɗanda ake sai a dan ce da mun wani abun ya same ka, zaka ga wani abu. Dan kafin mama ta fito a cikin daga kama mama zuwa fitowarta, ni da idona na ga mutane an fidda mutane sun kai 800. Waɗannan ni na gani da idona saboda na shiga system din, ko kuma ana nuna mun irin kokarin da ake yi na harkar tsaron. To da ban shiga nan da ban san ana yin wannan ba. To amma alhamdulillah yanzu na sani. Ina ƙara godiya ga shi shugaban ƙasan maimaita da kuma matarsa da kuma mutanen da suna da yawa. Gaskiya ba za mu manta da wannan gudunmuwa da aka mana ba, musamman ta addu'a, saboda addu'an nan ta yi tasiri. Addu'ar da aka yi akan mama, akan wannan bayan Allah da suka dauki mama, ta yi tasiri. Saboda a cikin abin da nake so in ba ku misali, akwai wanda shi an kai shi yayi sati 4 a can, washe gari zai fita, ran da ana gobe zai fita, aka kawo mama. Yace shi da yaga tana kuka, yace shi ba zai fita ba, zai tsaya ya kula da wannan tsohuwar. Mutumin nan sai da ya sati 2 da kwana 4 bayan fashi an sallame shi, da mace ya wata 1. To haka wannan tasirin addu'a ne. Kuma abun mamaki, shi wannan bawan Allah in Kirista ne, ita kuma musulma ce. Ita tana salloli, tana addu'a a gurin nan, shi kuma yana addu'a ta coci Allah ya kubutar da mama. To haka wannan tasiri na addu'a wanda malamai suke ta yi a masallaci da alƙunut, Allah ya kubutar da ita, Allah ya kare ta, Allah ya kare mutuncinta, Allah ya bayyana cikin aminci. Wallahi wannan addu'a ta yi tasiri. Muna godiya. Mama ta dan sha wahala, amma gurin tafiya da ita ne suka tafi da ita, suka ja ta a ƙasa. To wannan abin shine ya bata wahala. Amma tunda aka kai ta can, sai kuma Allah ya kawo wani ikon Allah ya kawo wani addinin sa daban, addinin ta daban, amma dai an haɗu 'yan Najeriya. Allah ya kawo shi akan matsayin shine ya ci gaba da bata gudunmawa har ta dawo cikin iyalinta. Nagode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.